yin like, ana sai ku danna subscribe, sai ku danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku da zarar na ɗaura. Yau ne wadar ku ta aure. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Farko da fara sa Allah ka dare, gani ya fari in sandin lamarin. Yau bai jika na aure ɗaya kudure, sun karfi yanka annabi na mai gidana. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Sira salatu karin kara mana, shugabanmu mai iko ko ina. Alai sabi na sama jinjina, a salatu kan asara an wannan damariya. Kyamar ya buɗe kwallon kiki je ni san, ganki ya zama jego na kidu. Sutura da dukkanin wani nauyin kika, saboda ki biya gwamnan ban kyamar ya. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. To da diyar dangi ba aibu ba, kin ya fi sai saura ba su tallo ki ba. Dan balle waka ta bikin su ba, kin ya fi sai dan kira yasta yake wata ke. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Ko ki ba zan dan maka so ka ce, to na amarya yau dai ta ka ce. Ki sha sutura a gidanka ka killace, kuma ka kau da kai da duk wani halayensu na mata. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Ka sha gwagwarmaya daga ka tsallake, ka kyala dukkanin masu nufin rake. Zaito na ta zama ta kamar namuke, yaba ɗan yaba yaba na zaman lafiya a wurin. Dingi sun za ta murna ranar da ke, dingi da kare sun yaban arziki. Iyaye da masoya da kasana ciki, ya gaisuwa da zama cikin wakar da ta aure. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Yayan angwallon zan fara da ku, Baba Ra'una Auduna da Murtala, Baba Kasame Abubakar Baba Dukkwama, Innar Hana Talatu Asiya Inna Sakina. Mi shangale bikin haƙi biyu ake, zito na ce amarya sa yanzu sun yi aure. Innar Kayyasi Inna Shafatu, sai in zati yawa murna da kun kayo. Yadda Salama Bashir ɗan Toro da kai, sai Gaja sai Lariya kuma sai Bala. Anti Basira sau da Rabi'a sa, Rama mai kai da zakar haida da ke. Kasuwa ta musamman zan yi wa aluma, da gudunmawa da yamma na gumna gargace aure. Kannan wannan duka sun sa da ko,
alamu kaka ne gunta mariya 080 3405 9861 Bubakar SP